To fa, Ɗahiru dai a yanzu ya yi wa Kulu barazanar kan cewa fa zai iya kashe ta game da al'amarin da yake faruwa a cikin wannan gida nasu na Zara. Kasancewar wato Kulu an yi amfani da ita domin da ta ringa ba da information ɗin wato Zara, ma'ana bayanan Zara ga wato Hajiya matar ɗan uwar wato mahaifin wato Zara. Wannan ne yasa Kulu ta yi amfani da damar kan cewa tunda tana yin girki a gidan, ma'ana tana aiki a gidan, wannan ne yasa aka yi amfani da ita kuma take ba da dukkan bayanan da yake kunsuwa tsakanin wato Zara da kuma wato Ɗahiru. Sai dai ta wani ɓangaren Ɗahiru ya sa domin a yi masa bincike, inda ya sa securitinsa wanda yake gadin wato Ɗahiru, wanda yake sa ido kan dukkan wani al'amari na Ɗahiru, inda wato ganin kan cewa Ɗahiru a shirin da ya gabata ya ga Kulu ba ta da gaskiya, sai dai ya leƙa ta windo, a nan ne ya ga wato tabbas Kulu ba ta da gaskiya, kuma ya saka domin da a yi bincike a kanta. Sai dai Zara har yanzu ba ta yarda da kan cewa fa akwai wani al'amari da yake faruwa da wato Kulu ba, inda idan muka koma ɓangaren wato Goggo dai ta kama wato Kulu da kuma wato Ɗahiru a kicin, inda ta ga wato Ɗahiru yana yi wa wato Kulu barazanar kan cewa fa zai iya kashe ta. Sai dai wato Goggo ta tambaye sa kan cewa me yasa yake mata barazana, muddin bai faɗa mata ba za ta yi masa ihun ɓarawo, ma'ana wanda zai kashe wato Kulu. Duk da cewar wato Goggo ita ce ta sa aka dawo da wato Kulu zuwa ga wannan gida, inda bata tambayi menene dalili ba, sai dai wato Zara tana matukar wato tsoron wato ita wato goggon nata, kasancewar Goggo mace ce wacce dukkan abin da ta gani ba ta shiru a al'amarin nan sai ta yi magana. Sai dai ta samu wato Zara ta faɗa mata kan cewa menene haɗinta da wato Ɗahiru, inda Zara ta fara tambayar wato goggonta kan cewa me yasa take mata wannan tambayar, bata yadda da ita bane ba, ko kuma bata yadda da auren da suka yi da wato Ɗahiru ba. Sai dai Goggo ta fito ta faɗa mata dukkan abin da yake faruwa da wato Ɗahiru, kuma game da wato yar aikinsa. Sai dai wato Zara a wannan karan fa ta so ta nemi ta kare wato Ɗahiru, kasancewar wato Ɗahiru bata taɓa kama shi da laifi ba, inda ta ce wa Goggo ba zai aikata wannan abin ba. Ita kuma Goggo kasancewar ba ta da wata hujja, kuma ya yi wa wato Kulu gargaɗin kan cewa idan ya samu wannan labarin ya fita, muddin sai ya sa mata abin da ba ta tunani a rayuwarta. Wannan ne yasa Kulu ta ce gaskiya ba haka bane ba. Goggo ta yi musu mummunar fahimta lokacin da wato Ɗahiru ya shiga cikin kicin ɗinsu, ya ɗauki wuƙa ne domin da ya yanka albasa, domin da yana so ya suya. Tabbas kuwa in ba ku manta ba, a shirin da ya gabata wato Ɗahiru ya faɗa wa Zara kan cewa da ya zauna a gidan lokacin da yana almajiri ya koyi girke-girke kala-kala, hakan ne yasa baya cin abincin Kulu sai dai ya dafa da kansa. Wannan ne yasa Zara ta yadda kuma ta amince da abin da wato Kulu ta faɗa mata. Sai dai duk da haka wato Ɗahiru fa bai bar Kulu ba, inda bayan ta fita za ta koma zuwa ga gidanta, ya ƙara tare ta ya faɗa mata kan cewa wallahi dukkan abin da take shiryawa ya sani, kuma idan ya samu saɓanin abin da take yi, ya samu wani naƙasu daga cikin abin da take aikatawa, to haƙiƙa fa za ta yi asarar dukkan wasu abubuwa da take shiryawa tsakaninta da wato wanda suke sada. Sai dai idan muka koma ɓangaren Albashir, wato Kulu ta faɗa musu kan cewa fa a yanzu ba za ta iya wannan aikin ba, duk da cewar kasancewar wato Kulu bata faɗa musu dalili ba. Duk da cewar Kulu bata faɗa su Albashir dalilin kan cewa me yasa ta fasa wannan aikin ba, amma ta faɗa musu kan cewa ba za ta iya ba, inda da ƙarshe take faɗa musu idan fa ta yi haka ta ci amanar wato Hajiya, kuma ita ba za ta iya cin amanar Hajiya ba. Sai dai idan muka koma ɓangaren wato Lailu, wanda Lailu ya kasance mutum ne wanda a da lumul yake, wanda daga ƙarshe sanadiyar soyayya ya sa ya haukace. Hakan ne sa Amira ta yi iyakacin iyawarsa domin da ta ga ta samu lafiyar wato Lailu, domin da ta auri wato Lailu. Sai dai haƙiƙa tarihin Lailu ya kasance tarihi ne mai matuƙar ban tausayi, kasancewarsa da wato Amira 'yar gidan wato kawun wato
Zara. Sai dai Amira ta kasance mace ta daban a cikin gidan, wacce dukkan makircin da ake haɗawa Zara ba ta goyon bayan mahaifinta da kuma mahaifiyarta da ma shi kanshi yayin nata wato Albashir, inda take goyon bayan Zara kasancewar ta yi rayuwa da Zara kuma ta tabbatar da cewa Zara mace ce wacce take da ladabi da biyayya, wanda inda da ƙarshe ta gano kan cewa fa mahaifanta suna so su aura wa Albashir Zara ne kawai saboda su mallaki dukkan wannan dukiya ta wato mahaifin Zara. Sai dai idan muka koma ɓangaren Lailu, a yanzu dai Lailu Zara ta sa a ɗora shi akan magani domin da ta ga ya samu lafiya ta aure sa, kasancewar sun riga da sun shaƙu da juna a baya. Wannan ne yasa Zara ba ta so ta yi misin ɗinsa. Duk da cewar Zara ta kasance mace ce wacce take da samari kala-kala, ma'ana samarinta sun kasance 'ya'yan masu kuɗi kuma masu dukiya. Wannan ne yasa bata bi kwaɗayin abin hannunsu ba, inda ta ce ita babu wanda za ta aura in ba wato Lailu ba. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Sharhi TV, amma kafin nan muna ga mai roƙonku, idan ya kasance wannan ne zuwan ku na farko na tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Kada ta manta, wannan tasha ta mai albarka tana kawo muku shirin fina-finai kamar haka a wata 6, labari na garwashi, gidan sarauta da masu sauran fina-finai. Mun gode masu kallon mu da sauraro.